Rabi'u Musa Kwankwaso ya sha alwashin cewa a 2027 sai an yi wa al'ummar jihar Kano adalci a yayin zaɓen gwamnoni ko kuma zaɓen 'yan majalisu. Yana cewa za a ainihin ƙwace zaɓe a 2027 ba sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa. Duk da haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa lokaci zai zo za mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin kankanin lokaci. A 2027 an shirya mata domin ainihin ganin cewar Bola Ahmed Tinubu ya ainihin tsallake a ainihin zaɓen shugabancin ƙasa. Bayan duk da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, abubuwan na ta ƙaruwa ko kuma na ta ta'azzara. A yankuna da dama musamman ma yankunan arewa abubuwa na ta faruwa, wato gwamnati ko ta ballantana ta ma saurari abin, musamman ma ta ɓangaren ta'addanci da ya tunkari ainihin arewacin Najeriya. Hakan bai ƙasa a gwiwa ba suke tunanin za su ƙwace ainihin zaɓe na musamman wanda za a yi shi a 2027. Zaɓen dai na musamman ne ake ƙoƙarin yi domin ganin cewar sun kawo ainihin Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu matsalarsu ba ta kau ba a jam'iyyar APC domin har yanzu suna bikon ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso domin ainihin ya shigo jam'iyyar APC. 2027 zaɓe ne na musamman wanda za a tunkara wanda ake ganin cewar Bola Ahmed Tinubu ya haɗe kan kawunan gwamnoni ganin cewar abubuwan da yake yana kai gaci a arewacin Najeriya. Wanda tun da aka fara mulkin Bola Ahmed Tinubu babu wani ci gaba da aka kawo wa ainihin arewacin Najeriya face ci gaban karkashe al'ummar arewacin Najeriya. A ta gefe kuwa za ku ji cewa ainihin gwamnatin Amerika wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙorafin cewar a dakatar da ainihin wasu state ƙwaya 12 wanda cibiyar musulunci ce a arewacin Najeriya, wanda suke ƙoƙarin cewa ko a aibata Kur'ani ko kuma a faɗi wasu kalamai na ɓatanci ko wani abun nan da ya danganci Allah Subhanahu wa ta'ala ko a ce ya danganci addinin musulunci gabaki ɗaya. Wato duk wanda ya yi ba za a hukunta shi ba. Wannan ba komai ba ne face ainihin tada rikici kuma tada hatsaniya a ainihin ƙasar Najeriya. Tun haka Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙoƙarin sawa Najeriya takunkumi bisa wannan raɗe-raɗin da ake ko kuma abubuwan da suka faɗa suka ce dole sai an aiwatar da su, wanda hakan ba zai yiwu ba a Najeriya. Kamar da Ibrahim Traore ya yi a ƙasarsa, domin duk wani abu da ya danganci ya saɓa doka ko kuma ya saɓa dokar addinin musulunci, Ibrahim Traore ya hana shi a ƙasarsa. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci.